Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya bane. Babi na 12. To mai saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Kabir, ina zan samo maganin bacci? To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Na saka wa yarinyar nan a lemo ta sha. So nake yi na wuce da ita. Kabir ya ce yallaɓai, me za ka yi da 'yar mutane? Jamal ya buɗe wayarsa ya gwada mai hotonsa da Sahana. Har da bidiyo ya ce matata ce. Yanzu sati ina neman ta. Har gidan TV amma shiru. Tsabar rainin waye shine ta nuna bata sanni ba. Sosai Kabir ya yarda da zancen Jamal ya ce, Ina da shi a motar nan. Jiya na siyo shi ban sha ba saboda mura nake yi. Ya faɗa yana miƙa Jamal kwalbar maganin ta da lemon kwali. Jamal ya buɗe ya zuba maganin gaba ɗaya. Kana ya fita cikin motar. Bayan ya ɗauki wani lemu, wurinta ya zauna kana ya ce, Ki saka min guda biyu na fara ci. Na jikin iya girki? Marmashi ta yi kana ta ce ba damuwa. Ta zuba mai ya karɓa ya fara ci. Yana shan lemon kafin ya bata wanda ya saka wa magani ya ce, Ƙanwata, gashi ke ma ki sha. Na ga zafin wuta ya dame ki. Ba mu so ta karɓa ta ce na gode fa. Ya ce ba komai. Ta buɗe lemon ta fara sha. Sosai yi mata daɗi sai da ta kusa shanye lemon. Kafin ta rufe tana cewa bara na rage basu Ahmad. Ya ce su waye Aman? Ta ce ƙannena ne. Ya ce oke, za ki kai ni na gansu? Ta ce me zai hana? Haka yake jin ta da hira har ta fara hamma. Sai gani yayi ta yi baya za ta kife ƙasa. Ya taro ta jikinsa. Aka faɗa ya ɗora ta. Kabir ya buɗe mai bayan mota ya saka ta. Sai waige-waige suke yi kar wani ya gansu. Saboda ba mutane sosai a kan hanya ne. Sokoto State, ɓangaren Sultan. Dadi ya dawo Abuja ya kira sai yana son ganinsa. Bayan ya zo dadi ya ce Sultan, me yasa ka saki matarka? Bayan ka san tana ɗauke da cikin ɗanka a jikinta. Wani zabura Sultan ya jikinsa na kakkarwa take ya zube kan kujera. Dadi ya yi kansa yana faɗin Sultan lafiya, me ya same ka? Ganin kamar baya numfashi. Dadi ya buɗe firij ya ɗauko ruwan gora masu sanyi. Ya zuba mai. Ajiyar zuciya ya sauke yana buɗe idanuwansa. Dadi ya ce Sultan lafiya? Tashi Sultan ya ce dadi, yaushe na sake ta? Ai lokacin da na ɗibar mata bai cika ba, shine za ta gudu? Cikin rashin fahimta dadi ya ce Sultan, ban gane abin da kake nufi ba. Dama lokaci ka ɗibar wa matarka na zama gidan nan? Shiru Sultan ne, dadi ya ce, wallahi Sultan ka nutsu, ka mai da hankalinka wuri ɗaya. Na baka nan da kwana 2 wallahi duk inda ta je. Ka je ka nemo ta, kar ta haifar min jika a waje. Maganar saki kuma a wannan takarda fa a bedroom ɗinka aka same ta. Uban waye ya sake ta? Dadi ya faɗa yana bawa Sultan takarda ya duba. Ya ce wallahi dadi ban sake ta ba. In dai da niyyar sakinta. Wannan rubutun ba nawa bane, ka duba da kyau. Ni ba kowa ke gane abin da na rubuta ba. Ta ya za ka yi saurin karanta shi? Asali ma ni ba na rubutu. Tun bayan dawowa ta a Jafar. A laptop nake typing duk abin da nake bukata. Shiru dadi yayi saboda ya san waye Sultan. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, yanzu dai na ji, amma magana ta babu daga kafa. Kwana 2 kawai na baka, duk inda zaka je babu ruwa ne. Kawai ka dawo da ita gidan nan kafin wannan labarin ya fita. Zabe na karatuwa. To kawai Sultan ya ce kana ya fita. Da tunanin abubuwa da yawa a ransa. Kamar ya fara nema a waya amma bai daga ba. Fat ɗinsa ya shiga, zai ɗauki kiɗin motarsa. Yana fitowa suka haɗu da Farida. Ta dawo unguwa cikin isa ta ce Sultan, gidan uban wa za ka je? Dagowa suka da ido. Ba zato ya kifa mata mari ya ce gidan ubanki zan je. Shegiyar yarinya mai. Ya bar wurin burinsa kawai ya ga Sahana saboda ɗansa da ke cikinta. Ba don haka ba sai dai dadi ya yi duk abin da zai yi ba zai ji neman ta ba. Ai ba shi ya ce tattafi ba. Saboda ba ƙaramar yarinya ba ce. Gidan Umma ya nufa a bakin gida ya ga motar Kamal. Yana ciki kenan. Gefe ya faka. Kana ya shiga cikin gidan bakinsa ɗauke da sallama. Assalamu alaikum. Umma ta amsa sallamar daga haka ba ta yi magana ba. Wuri ya samu ya zauna ya ce Umma na barka da hutawa. Barka ta amsa tana juyar da kanta gefe. Sultan ya sha jinin jikinsa. Ya ce Umma lafiya ko laifi ne? Ta ce ashe ka sani kake tambaya. Shiru yayi ta ce wallahi Sultan. Ka bani mamaki. Ashe duk ƙarya kai min kai da Kamal. Akan Sahana, ashe yarinya da iyayenta da komai. Nan ta sanar da shi komai. Sultan ya ce wallahi Umma. Ni ban san komai game da ita ba.
Kamal ne ya haɗa mu. Sauƙin abin sai bayan na aure ta, abban ta ya ɗaura mata aure. Da yanzu ban san da wanda za a kira wannan aure ba. Da ɗan da za ta haifa mu. Umma ta ce ai yanzu dai aikin gama ya gama. Tunda ka sake ta har saki 3. Kaga tana haihuwa za a baka ɗanka ko ƴarka. Ta yi aure ta huta. Sultan ya ce umma ban sake ta ba. Ban san waye ya rubuta wannan takardar ba. Na sanar da dadi komai. Saboda ko Kamal ya san bana rubutu. Ko shi idan ya duba ya san ba taifin ɗina ba ne. Na wani ne. Ni fa umma ban san ma ba ta gidan ba sai yau. Umma ta ce ikon Allah. Ya fi gaban mamaki. Kuna zaune wuri ɗaya amma a ce baka san ba ta nan. Saboda ka mai da hankalinka wurin matar da ta so kashe ka. Anya Sultan kana da hankali kuwa ka san ciwon kanka? Wallahi ka yi wa kanka faɗa. Haka ta sai mai faɗa tas Kamal na jin su ya san yana fitowa za a haɗa da shi. Sultan ya ce umma ina Kamal? Ta ce yana ciki yana jin ka. Sultan ya shige ciki. Zaune ya samu Kamal ya ce wallahi Kamal baka da mutunci. Shine ka haɗa da umma sai na yi maganin ka. Dariya Kamal ya kana ya ce kai na fari da wannan masifar haka? Duka Sultan ya kai masa a gadon baya ya ce idan ka kuma kira na da wannan suna sai na gaya ma umma abin da kake yi. Kamal ya ce tuba nake dan umma. Yanzu dai me mafita don wallahi akwai ƙura. Nan ya gaya mai yadda suka yi da Jamal. Sultan ya ce rabu da banza ya je duk abin da yake ganin ya isa. Ina da tabbacin dadi zai kuma cin zaɓe. Saboda talakawa sun samu abin da duk ya kamata shugaba ya yi musu. Kamal ya ce yanzu dai ta ina za mu fara neman Zainab. Saboda wallahi idan Jamal ya ganta na tabbatar zubar da cikin zai da gaske dan ba mutunci ne da shi ba. Sultan ya ce wallahi da na yi shari'a da shi ba zan taɓa yadda ba. Kamal ya ce yanzu dai ka tashi mu fita kwana 2 fa dadi ya baka. Suka fito umma ta yi musu fatan nasara. Suka fita a motar Sultan suka fara yawo. Jamal kuwa sun iso Sokoto lafiya. Gidansu ya wuce da yarinya. Momi sa kawai ya samu a fala ta da kanwarsa. Suna kallo Momi ta ce son ina ka fito da wannan yarinya? Zama ya kan kujera bayan ya shimfiɗe ta ya ce Momi Suhana ce fa a Jos na ganta. Tsabar rainin hankali wai bata gane ni ba, gaba ɗaya bata san ni ba. Don ya ba su labarin yadda aka yi ya ɗauko ta. Momi ta ce mai son, Allah ya sa ba aljana ba ce ka ɗauko. Saboda ka san sharrin aljanu babu abin da ba sa yi. Gaskiya ban yadda Suhana ba ce. Ji fa wannan yarinya da gani tana cikin wahalar rayuwa. Duba da yanayin kayan jikinta, ni dai hankali na bai kwanta ba. Dariya ya kana ya ce, kai Momi, daɗi na da ke akwai tsoron aljanu wallahi. Kanwarsa Sajida ta ce yaya, ka manta yadda suka yi wa Momi ne? Da ta shiga bathroom tana waya suka dalla mata maruka masu kyau, sai da ta yi zazzabi. Dariya suka saka Momi ta ce, kai ka ji min 'yan iskan yara, wallahi zan ci mutuncinku. Ta faɗa ta da barin falon. Jamal na ganin ta wuce ya kalli Sajida ya ce, ke waye ya gaya miki? Waya ta shiga yi. Ai lokacin da Abba ya so ƙara aure ne, ta shiga da turaren asiri cikin bathroom. Shine suka tsinka mata mari. Ai ranar da tana gaya ma anti Kuluwa da ke Kano. Sajida ta ce iska na wahalar da mai kayan kara. Ai ta ci riga gobe ma ta ƙara. Ya ce yanzu dai zan fita. Idan Suhana ta farka ki lallaba ta yi wanka. Ki bata kayan ki ta saka da abinci ki kula min da ita yadda ya kamata. Ni kuma zan sauya miki sabuwar mota gobe. Wani ihu ta saka ta ce thank you my brother. Yadda kake so haka za a yi. Shi kuma ya fita zuwa gidan hutawar dadi. Dubai Suhana da Taj kuwa sun zama Tom and Jerry. Kullum sai sun yi faɗa saboda rigimar Suhana. Sam Taj ba mutum bane mai son surutu. Ita ko za ta saka shi a gaba da surutu. A dole sai ya kula ta. Idan ya kyale ta ta saka mai kuka. Ranar ko abinci ba za ta ci ba. Sai ya lallaba ta saboda cikin da ke jikinta. Yau ma kamar kullum suna zaune a falo. Yana aiki a laptop ɗinsa. Tana gefensa sanye da rigar 'yan kanti iya gulwa. Finkolin. Ta saka hula bula, gashin kanta duk ya zubo. Gefen face ɗinta. Ga cikinta da ya fara fitowa gwanin burgewa. Kayan chocolate da cake ne kawai a gabanta. Tana sha da ce, Mr. Taj, tashi mu fita yawo. Ban saye da ita. Kallonsa ta kuma yi da ciya ta. Ka ji fa abin da na faɗa. Ɗago waye suka haɗa idanu. Da sauri ta janye nata saboda gaba ɗaya ƙwayar idanunsa blue color ta koma. Abin ya ɗan bata tsoro. Duk ta san ƙwayar idanunsa blue ce. Bata kuma magana ba, shi kuma ya ci gaba da aikinsa. Har ya kammala. Ya shige bedroom ɗinsa, tana nan zaune. Abin da ke cikinta ne ta ji ya fara motsi. Ai kuwa ta saka ihu.
Wayyo Allah na, ya taji. Ka zo ka fitar min da kadangare a cikina. Na shiga uku, zai kashe ni, ya taji. Sai tsalle take yi tana kuka har da hawaye. Kadangare zai kashe ta. Sai dukan cikin take yi. Taj kuwa kwanciya yayi zai yi bacci. Ya fara jin ihunta. Ba shiri ya fito. Sai ya ganta sai dukan cikin take yi tana tsalle. Ganin za ta hallaka abin da ke cikinta, ya zo ya rungumo ta yana buga bayanta. Please condom, ba kadangare ba ne. Bebin da ke cikinki ne ke juyawa. Shiru tai saboda hannunta da ya ɗora mata a ciki. Tana jin yadda abin ke yawo. Har dawo gefen mararta ya tsaya. Ajiyar zuciya ta sauke ta shirya ta. Ka yi masa fada, kar ya kuma yi min haka. Ba na so. Idan ba haka ba dukansa zan yi. Dago ta yi jikinsa suna kallon juna murmushi ya sakar mata. Abin da ba taɓa gani ba ya ce, zan yi mai fada, amma idan bai ji ba. Kada ki da kesa, idan ya zo duniya ya girma. Sai ki da kesa, kin ji kanwar yata? Daga mai kai ce, ya ce yawwa, bari na zo mu fita yawo. Afiya kuma, Kamal ya tura mata nambar Abban Jamal. Wayar Suhana ta kunna ta da saka nambar sai ga suna ya fito. Kawai sai ta shiga chat ɗinsu. Abin da ta gani ne ya kusa kifar da ita gasa. Abban Jamal ne ya turo masa Suhana bidiyon jikinsa gaba ɗaya. Tsirara yake haihuwar uwarsa. Sai magiya yake mata don Allah su haɗu. Ta gaya mai ta yi aure yanzu, shine ya ce, ai ko ta yi aure za su iya haɗuwa, ko nawa take so zai bata. In dai za ta bari su haɗu. Haka Afiya ta ringa kunna bidiyo na tsin da suka yi iskanci zalla. Bayan ta fito WhatsApp ta shiga hotunan Suhana. Tana kallo da bidiyo. Har ta kai ga wani bidiyo. Abban Jamal ne kwance Suhana na famar shan bananarsa. Sai ihu yake yana danna kanta. Sun jima haka kafin ya kifar da ita ta yi mai goho. Ya fara zungura mata a barsa cikin gidan daɗinta. Sai haƙarta yake yi yana wayyo Allah na bebi. Na shiga uku. Baby, kullum ki rinka min. Zan kawo. Yana releasing ya baje kan bed yana mayar da numfashi. Gaba ɗaya bidiyon Suhana ta saka. Wani bakin abu ta rufe fuskarta. Afiya na gama kallon bidiyon ta kira Lili suka kuma kallo. Lili ta ce, wallahi bidiyon nan ya tayar min da sha'awa. Bara na je wurin Honi ya so min. Zan dawo. Afiya ta ce, kai Lili, an yi jarababbiya. Dama Abban Jamal za mu yi wa barazana da wannan bidiyo. Idan har ɗansa Jamal ya yaɗa wannan labari a kafafen sada zumunta. To shi ma zan ɗora wannan bidiyo nashi a Facebook da IG da dai sauransu. Lili ta ce hakan ya yi. Dole ne ma ya haƙura da wannan takara. Suna gama magana ta fita. Sai Fat ɗin dadi. Falo ta same shi. Zaune shi da Hajiya uwa ne. Da su Jidda da alama wata magana suke mai muhimmanci. Gabansa ta tsaya tana shafa fuskarsa ta ce Honi mu je ciki. Hajiya uwa ta ce jar uba ka je min karuwancin banza da iya bariki. To wallahi babu inda zai je. Magana nake yi da mijina. Jinda ta ce wallahi momi kamata yake ki fasa mata baki ki karya mata kafafuwa. Dadi ya ce ashe baki da mutunci Jidda. Ita uwar taki za a karya ma kafafuwa. Tashi ki wuce ki fito min a falo kafin na karya miki naki kafafuwa. Sha. Uwan ta ce to mayan dire sallamanni. Sai ka je can ku karata. Dan wallahi ba zan bari akan wannan kilakin kada kar min ya ba. Ke kuma za mu haɗu ne karuwa kawai. Na rantse da Allah duk sai kun bar min gidana. Ta wuce fu ita da Jidda. Lili kuwa ko a jikinta. Dadi ne ya ce I'm sorry darling. Ta ce ne ba mai tare da haɗe bakin su wuri ɗaya. Suna kisan ɗin juna. Hannu bibbiyu dadi ya saka cikin rigar da ya fara murzar brace ɗinta. Kafin ya kwantar da ita kan kujera ya kafa bakinsa a kan nashananta. Yana wasa da ƙasanta. Sai nishi take yi bakinsa ya maida ƙasanta ya fara tsotsa. Yana fingarin ɗinta. Wani ihu Lili ta saka tana ture sa. Amma ya makale mata kafafuwa. Ta feshe mai baki da ruwan daɗi. Sai da dadi ya lashe su tas kafin ya ɗauke ta cik zuwa bedroom ɗinsa. Suka kwanta. Wani numfashi dadi ya fara fitarwa na sha'awa. Breast ɗinsa ta saka mai a baki da sauri. Ya kama ya fara zuga. Ta saka hannunta a gadon bayansa tana yi mai tafiyar tsutsa. Ɗayan hannun kuma tana murza kan bananarsa. Wani gunnani ya fara yana shure-shure. Kamar wanda mutum zai ga ruwan madara sun fara feshi. Lili ta lashe saskana ta buga mai goho. Suka fara sha'ani. Jamal kuwa gidansa da ke Bafarawa Estate ya nufa. Yana son rage zafi. Ya kira Sumi ta same shi a gida.
Ko da ya shiga har ta zo saboda tana masifar son Jamal. Yana shigowa ta rungume su suka fara tsotsar juna. Tun a falo suka tuɓe kayan jikinsu, kana suka shiga bedroom suka fara sha'ani. Kamal kuwa da Sultan sun yawo har sun gaji, amma ko mai kama da ita ba su gani ba. Kamal ya ce Sultan ya ajiye Saba Farawa Estate, shi kuma ya wuce gida. Farida kuwa tunda Sultan ya mare ta, har da zagi, ta san da walakin gora a miya, daddawa cikin aljihu. Dama wurin wani malami ta fito, ya ba ta wasu abubuwa, ya ce duk Sultan ya sadu da ita, to babu shi babu sahana. Ko maganarta baya kuma son ji da duk abin da ya shafe ta. Amma idan ya yi addu'ar saduwa, to maganin ba zai yi aiki ba. Sai turaren da za ta shafa, da ya ji ƙamshinsa ko ba ya da niyyar kwanciya da ita, to tabbas ya sadu da ita. Da kwalli. Haka ta yi wanka ta shirya tana zaman jiran dawarsa. Sai karfe 10 ta ji shigowar motarsa. Saboda haka ta shafe jikinta da wannan turare ta fito falo, yadda ƙamshin zai ratsa sa. Tana zama Sultan na shigowa. Masu saurari za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za